So amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna. Assalamu alaikum ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa. Sunana M Sani kuma ina gabatar muku da sabon kundin album ɗina domin nishaɗantar da ku masoyana. So amanar zuciya inda ana cikin alkawarin ƙauna. A wannan gagarumin album ya kunshi waƙoƙin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙar aure da na faɗakarwa kai har ma da na soyayya. So da kauna su ne jigo na rayuwa, waɗansu sun dace har sun samu shakuwa. A cikin zuciya babu ƙarya sai gaskiya ta a soyayya. Ki amince da ni karki juya don zuciya ta ɗau hanya. Ba ni san saka ka cikin halin da babu mai jinya, sannan zuciya ba ta so a kauna ta zama ja baya. Masoyana, zan so a ce kun mallaki wannan album domin irin hikima da basirar da na zuba a cikinsa, domin kuma soyana mai suna Cikar Burina. Cikar burina, cikar burina, cikar burina, ka zama mai share mini kuka. Cikar burina, kin zama mai share mini kukana. Cikar burina, ka zama mai share mini kukana. A kulli yaumin, ƙoƙarina shine in saka ku farin ciki, in nishaɗantar da ku. Auren soyayya shine riba ta masoya. Kinai waya bona mai kyawu mai tarbiyya. Zan baki kulawa da dukkanin soyayya. Mu je inuwar so na baki mukamin dukka cikin raina. Karya mata da kama ka sake a ciki zaka kwana. Wani wanda kake kauna shi za ya saka ka a rana. Ciko wanda kake kyama shi za ya tare maka kuna. Wanda ba ka yin kauna shi za ya cire ka rana. Auren so da kauna mai daɗi, an gwaye amare na zumuɗi. Sinar annabi kuka yi ba kaudi, yau ranar ku ce mu kuma na tamburan kauna. Kar ku manta da sunan mawaƙin M Sani, kuma za ku iya samun wannan album ta cikin YouTube channel ɗina mai suna M Sani ATM. Sannan kar ku manta ku danna subscribe. Rabbi kan yi daɗi na salati gun masoyin nan mai girma, wanda babu kamar sa a ko'ina duniya har ma da kiyama. Sa iyalai har ashabihi su ka ba daraja mai girma. Zamani da sauyi lokaci kuma na zuwa, samu da rashi